jibabello bana da mutunci kan kudi lahiya ta da kai mutunci na da kai ka bani kudi na ko gidanka kaka so ga dan haya sai ka bashi shaudin kana so ne nan da fata kaza sai yanzu zuwa kai tsaye in ci musu su hita ku ku shiga dan kana nan wa ba hakan na aka rayuwa ba ba matsala insha Allah zan koma shi arzikin ga ba cikin gado muna mun ka same shi ba amma ka zaka hadin doki alheri wai in baka wai ka nuna nan wai baka wani dan uwa wani dan uwa amma ke sani in san ka yin girma in sai muku mota sannan sai mu ba mota sannan sai muka yi na mota sannan gina gida mu ta cika wanga gida na haya ke san dana Allah cika muka burinka amma da yin kana son burin kai cika sai ka dage da yin karatu wani dan uwa wani dan uwa ya nema kuma Allah ya bashi sai dai kashi shi in darare ne baka ba gida sai dashi atika ba wai son zuwa inda shike ne abani ba sanin kanke ne cewa ba wai dai ba bi ba na sha zuwa waje ne neman alfarma na taba zuwa da nurur da mata shawarka amma duk da haka ne kasu da yamin buka kalike wa idan da iyali na cikin gida zakaru yau alhaji iyalin kana cikin gida eh ka biya ni ban biya ka ba to ka min zancan ba ba za ka shiga ba za ka shiga min a shiga min gida haka ba alhaji dan dai shi ana biya ta kudin haya yayi ko in kula da irin halin da dan uwan sa yake ciki na kaka nake shi dai mata ta yi ni ma ba ma san zawwa ce ba ma nake gidan mu Allahi ni bar ma ku jin ga mu ni ba na san ɗan uwan naku suna zawwa suna takura mu ba matsala ba Allahi bari faɗa ma rabu kai baka isa ka walakanta da kuma ni ka san kowa ne ba da al'amari ya kasance haka ba ni ban ganin walakanci domin kai ɗan mutunan kirki na da ɗan uwanka ya baka wurin da ya baka wurin zama Allahi dan Allah kai hakuri da ban ganin komai sai alheri wani dan uwa ba za ka amsa ba rike ta kawai faɗa karwa lela su ne ke gabatar muku da wannan abincin na suna wani dan uwa labari Nasir Kulubi shiryawa Nasir Kulubi ɗaukar nauyi butiki dina da ba da umarni Umar Bala amshi nake sassaka wannan mata hoti lalaba gidana wanda shike ciki mata uku ciki bai biya ba ciki wata uku wani mashi da yawa ta wani ciki kuma Allah ka kai cikin yawa ta Alhaji kaji sa zamu rika sakar muku wannan film a duk ranar Laraba misalin karfe 9 na dare in Allah ya yarda sama YouTube channel din namu mai suna Illela TV wani dan uwa wani dan uwa wani dan uwa baro wannan